ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yau lahadi 25 ga watan safar, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidadin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya dace da 3 ga watan Oktoba, haihuwar annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin wannan babban birnin na Sokoto, inda muka saba gabatar da karance-karancenmu na addinin musulunci, kama ga karatun tafsirin alkur'ani mai girma na watan Ramadan, karatun sunanun nasa'i al-mujtaba, karatun sunanin ibn Majah da sauran lekcoci waɗanda muke gabatarwa kamar jana'izar aƙidar 'yan kogo da makamantansu. To a yau mun haɗu ne domin gabatar da tafsirin alkur'ani mai girma, wanda mun taɓa yin wannan tafsir sama ga shekaru 10 da suka wuce. To amma bukatocin mutane zuwa ga tafsirin sun yawaitu, ana ta yi maganganu, ana ta kira gare ni na ana neman wannan tafsirin, sannan babu shi, ya ɓata, babu wannan rekod. Kan haka muka yanke hukuncin cewa insha Allahu ta'ala za mu maimaita wannan tafsirin na wata sura daga cikin surorin alkur'ani mai girma wadda ke da ɗimbin karantarwa. Na karɓa wannan kira ne na al'umma bisa ga al'adata. A duk lokacin da al'umma suka nemi wani abu, insha Allahu ta'ala ne kan yi tsaye iya ƙoƙarina in ga cewa na samar da wannan abin,
wanda yin haka sunna ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tare da dukkanin irin rauni ma wanda nake ciki, wanda tun lokacin azumi zuwa yau ina ganin karatu ɗaya muka yi zuwa biyu a wannan masallacin ba lafiya. Kullum muna asibiti, muna ta yawacen asibitota da sauransu, amma kuma na daure dai na karɓa wannan kiran. Don haka za ka ga rauni, wanda rauni ne bisa rauni, ga raunin karatun sa'an nan ga rauni na ciwo sun haɗe. Don haka za ka samu rauni a cikin wannan karatun. Da duk abin da ka gani na rauni daga gare ni ne, abin da ka gani kuma na sawaba wannan daga Allah ne. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan sura ce mai ayoyi 111 daga cikin jeren surorin alkur'ani mai girma 114. Tana da ayoyi ɗai har ayoyi 111. Tana da ɗimbin karantarwa, babu shakka tana da karantarwa mai girma a cikinta, kuma abin da ke cikinta na karantarwa abu ne wanda al'ummar yau suke da tsananin ƙishirwa, domin ku taso sama wannan al'ummar inda yake muna ƙaiƙai. Wallahi wanda ya bi wannan tafsirin daki-daki zai amfana matuƙa, kuma zai ji tsoron wannan zamanin da muke ciki, kuma zai hangi abin da musulunci ke son ya hanga a cikin wannan zamanin. Zamani ne bai ban tsoro, zamani ne wanda ya kusanci tashin kiyama, zamani ne wanda ayoyin Allah daban-daban suke ta sauka gare mu dare da rana muna kau da kai. Zamani ne wanda al'ummar da ke ciki al'umma ce abin ban tausayi, al'umma ce wadda ta cancanci a yi makaico. To amma wannan tafsirin zai bayyana muna, kuma abu ne wanda da mai ilimi da marar ilimi duka za su fahimci abin da ake karantarwa. Abu ne wanda yake ga fili, illa shaidan da rundunar shaidan sun lullube muna shi, mun kasa mu gan shi. To wannan suran za ta kwaye muna shi ga fili, za ka fahimci haka, kuma za ka san da haka. Karatu ne wanda za ka ji baka saba ji irin shi ba, ya kunshi abubuwa daban-daban, wanda ma da yawa daga cikin karatu yana cikin littafin nan da muke ta ƙoƙarin bugawa. Littafin da muke ta ƙoƙarin bugawa, wanda yanzu haka muna da ma wasu kuɗaɗe a je waɗanda za mu iya buga wasu copies. Da har na so mu buga shi, amma wasu daga cikin masana suka ce a'a, waɗannan copies ɗin ko a Sokoto South ɗai za su iya ƙarewa, kuma littafin da ake so ya yaɗu cikin Najeriya ko ina. Don haka har yanzu dai muna da ja aiki na neman a buga shi. Zai tona ma yahudancin duniya asiri, kuma zai gwada ma duniya alƙibla. Musulmi za a gwada musu inda ya kamata su bi, wanda duk musulmi suka bi wannan alƙiblar to musulunci zai samu izza. Ko ma dama muka kauce ma wannan alƙiblar to ba za mu gushe cikin ƙasƙanci ba. Za ka ga abubuwa daban-daban, za ka san wane ne ake kira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma za ka san girman alƙur'ani, kuma za ka san kimiyyar duniya ta gama zagaye da zagayenta duka ta ƙare a cikin alƙur'ani, kuma za ka san me ake kira sunnar annabi. Sannan wallahi za ka rena ba Yahudi, za ka rena halin ba Yahudi, kuma za ka san alƙiblar da duniya ke tafiya a yau da alƙiblar da ya kamata a ce duniya ta yi tafiya. Littafi ne wanda ire-iren shi sun karantu, amma har yau dai
muna nan muna ta ƙoƙari Allah ya gwada mana cewa mun kammala buga wannan littafin. Kun ga littafi ne mai yawa. So wannan surar ita ce sura ta 17 a cikin jeren giyar surorin Alƙur'ani. Tana da ayoyi 111. Sa'annan tana da kalmomi, waɗannan kalmomi kalimat 533. Tana da kalmomi 533, yawan kalmominta kenan. Sa'an na haruffanta na alifun ba'un ta'un, idan ka lissafe haruffan za ka samu harafi 3,460 ne. Sa'an nan tana daga cikin jeren giyar surorin nan da ake mataki da makiya. Mun san an raba ƙur'anin kashi biyu, akwai makiya akwai madaniya. Waɗannan su 89 ne, waɗannan kuma surori 25 ne. Makiya an saukar da su ne gabanin annabi ya hijira, daɗa cikin garin makka ne ko wajen garin makka ne, in dai gabanin hijira ne makiya ne. Madaniya kuma bayan hijira in cikin garin madina ne, wasu ma a tabuka aka saukar da su, amma duk madaniya ne saboda bayan hijira ne. Kai akwai ayar da aka saukar a ɗakin ka'aba, amma tun da bayan hijira ce ba makiya ba ce, madaniya ce. So tana daga cikin jeren giya na surori waɗanda suke makiya, bisa ga zance mafi rinjaye na mafi rinjayen malaman ƙur'ani. Sa'an nan wannan suran idan muka kalle ta za mu ga tana da munasaba mai girma da surar da ta gabace ta, wato sura ta 16. A takaice ita ce suratul israh, sura ta wata babbar tafiya da aka yi da annabi sallallahu alaihi wasallam daga masallacin ka'aba zuwa masallacin baitul maqdis zuwa saman sama ta 7, inda babu wani mahaluki da ya taba kai wannan gurin. Tafiya ce mai ban mamaki, tafiya ce torar da Allah ya halicci ƙasa ba a taba irinta ba, kuma har duniya ta ƙare ba a koma tafiya irinta. Wanda aka yi tafiyar da shi Allah bai halicci wata halitta wadda yake so irin shi ba, kuma babu mai daraja irin shi. Ibadar da aka karɓo a lokacin tafiyar ita ce mafi girman ibadodi ga baki ɗaya, a azamul ibadat, wato sallah. Sannan akwai abubuwa da dama da tafiyar ta ƙunsa waɗanda za mu ji su, za ka ji abubuwan ban mamaki waɗanda baka saba ji ba, za ka ji abubuwa masu ratsa jiki, masu kama kai waɗanda baka saba ji ba, za ka ji addu'o'i daga bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗanda idan ka riƙa su yadda ya kamata wallahi za ka iya tafiya ma saman ruwa. To wannan suran ita ce suratul isra, surar da ta zo gabanin isra ta 16 ita ce suratul nahl, wadda wannan suratul nahl tana da ayoyi 128 ne. Ta ƙare ne daga faɗar Allah maɗaukakin sarki, inna allaha ma'allazina taqaw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. الله مدوكاكين sarki yace inna Allah ma'al ladzina taqaw, lalle Allah yana tare da waɗannan da suke da takawa, suke da tsoron Allah, waɗanda a kowane zamani sun riƙe Allah,
kuma a kowane zamani a kowane lokaci bautar Allah suke yi, suna ƙaurace ma abubuwan da Allah ya hane su domin su kare kansu daga azabar Allah. Wallazina hum muhsinun, da waɗanda suke masu ihsani, waɗanda suke bauta ma Allah kamar suna ganin Allah, duk da yake ba su ganin Allah amma sun tabbatar da shi Allah ɗin yana ganin su. Da waɗanda ire-iren waɗannan mutanen su kaɗai ne za su tsira a ƙarshen zamani. Idan ka ɗauki wannan ayar ka jefa ta a gaba kaɗan, inda za mu je ayoyi 3 zuwa 4 na gaba, za ka fitar da wata natija mai girma, za ka fitar da wani solution, za ka fitar da wata hanya wadda ita kaɗai ce ɗan adam zai amfani da ita yau ya tsira. Wanda bai yi amfani da ita ba wallahi ya halaka. Komi nasabar shi, komi dukiyar shi, komi mukamin shi, komi mulkin shi, komi yake gadara da shi na duniya ya halaka, ma dama bai riko da wannan ayar ba. Amma za mu san da wannan. So kun ga wannan suran tana da alaƙa da wannan. Sa'an nan gashi an buɗa ta da lafazi daga cikin lafuzza mafi girma a cikin addinin musulunci. An buɗa ta da wani ambato na Allah, wani zikiri na Allah, wanda yana daga cikin zikirura mafi girma da ɗan adam ke iya ma Allah. Waɗanda akwai nau'o'an zikirorin da ake amfani da lafazin da aka buɗe wannan surar da shi, wanda wallahi wasu sun yi amfani da irin wannan lafazin sun yi tafiya a kan ruwa kuma duniya ta gani. Wasu sun yi amfani da shi sun ɗaga hannu sun roƙi ruwan sama a tsakiyar bazara, lokacin da ba a tunanin ruwan sama Allah ya zuba ruwa. Don haka abubuwan ban mamaki sun gudana daban-daban ta amfani da waɗannan lafuzzan. Lafuzza ne masu girman gaske, don shi ne Allah ya maimaita irin wannan lafazin tare da jujjuyawa shi, fi'ilin shi madi da mudari'i da fi'ili amri da masdarin shi da kuma suna. Allah ya maimaita shi sama ga su 90 da wani abu a cikin alkur'ani saboda girman wannan lafazin. Sa'an nan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambaci wannan lafazin, ya ce lalle wannan lafazin wanda surar nan ta buɗe da shi, idan aka goya shi da lafazin da surar nan ta ƙare da shi, ya haɗa su guri guda, ya ce to waɗannan lafazan ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shamsu. Ya ce wallahi sun fi soyuwa gare ni bisa ga duk abin da rana take huduwa a kan shi. Duk wani abu da yake doron ƙasa wanda rana take huduwa gare shi, to waɗannan lafuzan sun fi soyuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga wannan abin. Allah maɗaukakin sarki ya buɗe wannan suran da subhanallazi asra bi abdihi. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. لا حول ولا قوة إلا بالله. wallahi Allah maɗaukakin sarki yana ambaton wata tafiya wadda tafi kowace tafiya ban mamaki, wadda tafi kowace tafiya cike da darussa, wadda tafi kowace tafiya albarka, kuma wadda tafi kowace tafiya nisa. Babu tafiyar da ɗan adam zai yi wadda ta kai ko alamar nisa wannan tafiyar, domin ku wanda ya tashi daga bangon gabas na duniya zuwa bangon yamma ya tafiyar kilomita 20,000 da kilomita 106 ne. Kilomita 20,000 da 1,106, wanda ma ya zagayo duniya gaba ɗai ka cokar kilomita 40,212 ya yi.
to wannan tafiyar gabanin share fagen takuru cikin wannan sararin namu da ake kira alam, sararinmu wanda ake kira alam, wanda a nan ne duniyoyi suke, a nan ne wata nau'i daban-daban suke, a nan ne rana daban-daban take, da taurari daban-daban, da halittun Allah daban-daban, waɗanda sai ka fita cikin alam sa'an nan ne za ka gama introduction na tafiya zuwa sama ta farko. So wannan alam ɗin tafiya ce ta kilomita ɗaiɗai har kilomita sektiliyan 880. Kilomita sektiliyan 880. To sannan za ka fita cikin alam. To sannan na ka gama introduction. Sai ka fara tafiya yanzu. Yanzu an gama canjin giya. Yanzu na tafiyan za ta fara. Mazu sama ya taka faifai. Yanzu ne tafiyan za ta fara. Ba a yi tafiya kilomita sektiliyan 880. La haula wala quwwata illa billah. Wanda a cikin wannan tafiyar za ka wuce ƙungiya ta duniyoyi da taurari ba iyaka. Duk da abinda suke kira observable universe, za ka cimma ƙungiya ɗai har ƙungiya biliyan 140 na taurari. Sannan kowace ƙungiya ɗaya in ka tona taurarin da ke cikinta daga tauraro biliyan 10 zuwa taurari tiriliyan su ne suke ciki. In ka ɗauki ƙungiya ɗaya daga cikin ƙungiyoyin nan biliyan 140 wadda ake kira Milky Way, tana ƙunshe da tauraro da duniya da menene sama ga biliyan 400, wanda cikin biliyan 400 ɗin nan akwai wata 'yar ƙarama wadda ake kira as, ita ce duniyar da muke rayuwa a cikinta. To duka suna cikin wannan sararin. Annabi ya zarce dukkanin wannan sararin. Ya je saman farko, ya je sama ta biyu, ya je ta uku, ya je ta hudu, ya je ta biyar, ya je ta shidda, ya je ta bakwai, ya ci sidratul muntaha. Mala'ika Jibril ya ci burki. Annabi ya ce mu je mu ci gaba da tafiya, ya ce ai iya matsayina kenan. Allah bai halicci bawan da ke iya wuce wannan matsayin ba in ba kai ba Annabi Muhammad. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi ba mai daraja kamar Annabi Muhammad. Babu wani bawa a cikin sammai da kuma cikin ƙasa da cikin sarari, cikin ruwa ne, ko ina yake wanda ya kai daraja Annabi Muhammad. To Allah ya yi wannan tafiya mai ban mamaki, kuma tafiyar tana kunshe da abubuwa daban-daban na ban mamaki waɗanda za mu zo mu fiɗe su, za mu ji su ɗaiɗaiɗai insha Allahu ta'ala. To idan muka lura suran ta fara da subhana ko? Subhanallazi asra bi abdihi. Wannan subhana din ai suna ne wanda yake alami, wanda gashi mamnu'un min sarfi, kuma gashi alifun da lamun ba sa iya shiga cikin shi, ba a iya cewa as-subhana. Asalin shi daga sabbaha yusabbihu tasbihan. Sabbaha ya yi tasbihi ko? Yusabbihu yana yin tasbihi. Tasbihan wato yin tasbihi. Sannan muna cewa sabbih ka yi tasbihin. Sannan ga subhana. Kuma duka waɗannan Allah ya game su, ya ambace su cikin Alƙur'ani. Idan muka koma misali, mu ɗauki sabbaha. Idan muka koma farkon suratul hadid, Allah maɗaukin sarki na cewa sabbaha. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Haka ma a farkon suratul hashr Allah maɗaukakin sarki. Bismillahirrahmanirrahim. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. فرق سورة الصفيمة. بسم الله الرحمن الرحيم.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. إذا مكتوك مضارعين يسبح شيكم فرقون سورة الجمعة. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هكما فرقون سورة التغابن. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إذا مكتوك فعل أمري شيني سبح. بسم الله سبح اسم ربك الأعلى. الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. هكما سورة النصر الله مدوكاكين سركينا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. idan muka kuma ɗauki masdari na wannan kalmar shine tasbih, Allah maɗaukakin sarki a wannan surar ta Isra yana cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. kun ga tasbihahum. Haka ma Allah maɗaukakin sarki a suratul Nur yana cewa kullun qad alima salata. Kullun qad alima salatahu wa tasbihahu wallahu alimun bima ya'malun. Don haka kun ga mun samu fi'ili madi na wannan kalmar, mun samu mudari'i, mun samu amri ko mun samu mazdarinta, sannan sunanta sai Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu. kun ga kalman ta zo ta kowace fuska a cikin alkur'ani, kuma nan mun takaita ne domin Allah maɗaukakin sarki ya ambace ta da dama. wannan kalmar ta subhana ma ba a nan kaɗai Allah ya ambace ta ba. idan muka koma cikin suratul safat, fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. kuma subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun subhanallahi amma yushrikun. sannan suratul yasin سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. ƙarshen suratu yasin subhanallazi biyadihi فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. don haka lafazi ne mai matuƙar daraja wanda annabi ya hada shi da ƙarshen wannan surar, ya ce sun fi soyuwa gare shi bisa ga duk abin da rana ke huduwa a kan shi. ƙarshen wannan surar idan ka koma daga aya ta 110 zuwa aya ta 111, Allah maɗaukakin sarki na cewa قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. wannan gure Allah maɗaukakin sarki na cewa kul faɗa musu ya kai annabi Muhammad, ce musu udu'ullaha ku kiri Allah, kuna iya ku kira Allah da suna ne na Allahu, awi da Ar-Rahmana ko kuma ku kire shi da suna na Ar-Rahman. ya ce ayyan mata da duk wanda kuka kira, in Allahu kuka kira, in Ar-Rahman kuka kira lokacin neman bukatar ku,
to kira sunayen Allah masu kyau, ku roƙe shi Allah zai karɓa muku. Wanda magabatanmu na jiya sun yi haka, sun kira kuma Allah ya karɓa musu. A wannan gurin na ba mu misalai da dama na magabatanmu da suka kira Allah kuma Allah ya karɓa musu ko? Wani ya ɗaga hannu ya roƙi ruwa lokacin da ba a ruwan sama, Allah ya zubar da ruwa. Wani ya roƙi za a samu nasara ga yaƙi, kuma an samu nasara ga wannan yaƙi inda ba a zato a samu nasara. Wani ya roƙa ga kasuwanci, Allah ya bashi. Wani ya roƙi abubuwa da dama, kai an zo roƙon ruwa ma wani ɗaga hannu ya ce ya Allah dole sai ka ba mu ruwa, kuma Allah ya zubo da ruwan. Wani kuma tafiya ya yi saman ruwa, ya ce abokai shiga baki ɗaya kowa ya zo a yi tafiya saman ruwa, na bisa doki da na raƙumi da na ƙasa aka taka ruwa aka tsallaka. Sannan ya waiwo ya ce akwai wanda ya manta da wani abu a je a ɗauko mishi. Don haka in dai ka iya kiran sunan Allah, ka san lokacin da ya kamata a kira sunan Allah, ka san yadda ya kamata a wa Allah fadanci, ka san sunayen da ya kamata ka kira na Allah, ko me za ka iya yi. Abdullahi bin Mas'ud wata rana ya samu wani irin mirɗaɗɗen aljani. Kun ga 'yan adam muna tsoron aljanu ko? Saboda kasawanmu. Aljanin nan ko a cikin aljanu gwani ne, buwaye ne. Suka yi kokuwa da Abdullahi dan Mas'ud, sai da dan Mas'ud ya aza shi sama ga kai sannan ya buge shi. Ya girgiza ka ya ce a saki. Dan Mas'ud ya ce a saki. Ga Abdullahi dan Mas'ud da karamin jiki, ko a cikin mutane ma karami sai ka da Abdullahi dan Mas'ud ko? Amma kuma saboda sunan Allah mai girma, Abdullahi dan Mas'ud ya sake dora shi bisa kai, ya sake ya sharbe aljanin nan ya buge. Aka yi haka sau uku. Na aljanna ya tabbatar da cewa ashe ɗan adam in ya riƙe Allah ya riƙe suna ya riga ya kubuta, ba mai imishi duniya, kuma duk buƙatar da yake da ita ya gama samun biyan buƙatar inda ya riƙe suna Allah. Don haka in ka ji an ce al'amari ya buwaya, Allah abba a kira ba. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da ka kira Allah, Allah zai ce wannan al'amari ya kasance, sai ka ga ya kasance. Kasuwanci ne gare ka kira Allah, sai ka ji Allah ce wane ya fi kowa arziki Afirka ma. Wallahi ko da aka wayuwar gari sai a lalaba ma mai arziki irinka. Akwai sahabi annabi wanda duk da zinari ka sawo, ya sawo ƙasa sai ya sai da ƙasar sannan ka sai da zinari. Kashi wannan ya kasa kashi, ka kasa shinkafa sai ya sai da kashin sannan za ka sai da shinkafa. Wa ya kira? Allah ya kira. Don haka kira Allah, kada ka kira kowa. Ka kira shi da Allahu ko ka kira shi da Ar-Rahman. Duk wanda ka kira, Allah yana da sunaye waɗanda suke masu kyau. Ya ce wala tajhar bi salatika wala tukhafid biha. Idan ka je wajen sallah, kada ka bayyana sauti, ƙara ta yi girma. Sannan kuma kada ka ɓoye koma ciki. Ka tashi ƙiyamun laili cikin dare, to ka yi tsaka-tsaki, wabtage baina zalika sabila. Sai aka kira as-salatu da suna al-qira'a, zikirul juz'i bi ma'anar am. Ana nufin sallar gabaki ɗaya. Ya ce wa ƙulil alhamdulillahi, kaga surar ta ƙare da alhamdu ko? Wa ƙulil alhamdulillahi, ta ƙare da alhamdulillah. Sannan sai aka siffanta shi aka ce allazi lam yattakhiz waladan, wanda bai riki da ba, wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, ko bai da wani abokin tarayya a cikin mulki, bai da mai bashi shawara, bai da mai kama mishi, bai da mai bashi umarni. Duk abin da ya so shi yake kasancewa. Abin da Allah ya so zai kasance yadda Allah ya so a lokacin da Allah ya so, kuma daidai yadda Allah ya so ya kasance din. Ko bai buƙatar taimakon kowa. Walam yakul lahu waliyyun min az-zulli, Allah bai da buƙatar wani majibinci wanda zai kama mishi don in ranar kasawa ta zo. Kaga ko kai ne wane ne, akwai ranar ciwo sai a ce kana buƙatar dipiti ko sai ya kama maka,
kayi asibiti don haka dipitin ka ya ɗauki kujera ko kuma menene. Allah bai da bukata, bai bacci, bai ciyo, bai angaje, bai kasawa, bai a yana nan yadda yake azal, hayyun ne la ya mutu, ko bai tunanin in ni mutu in samu ɗan ɗawan da zai gado na. Allah ya wuce nan. Wakabbirhu, kuma kaji takabiri ya fito ko? Wakabbirhu takabira, ka yi ma Allah kabbara, ka girmama shi dukkanin girmamawa. Kaga nan tahmidi ya fito, takabiri ya fito, kuma idan ka fassara lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun min fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min az-zulli, in ka fassara shi nan ma hailala ta fito. Sannan farkon sura gashi ya fara da subhanallah, to shi sa annabi ya game sai ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shamsu. Waɗannan sun fi soyuwa gare ni bisa ga abin da duk rana take huduwa akan shi. Don haka wannan lafazin la tasbihi lafazi ne mai matuƙar girma, mu riƙe shi. Allah yana tsananin son shi, don shi ne lokacin da Allah ya ce zai halicci annabi Adam, mala'iku suka duba suka ga za a yi musu kishiya, wani wanda zai fi su kusanci, zai fi su gata zuwa ga Allah ko? Suka ga cewa Allah ya ce musu zai halicci wani bawa, cikin zuri'ar bawan ga za a samu wani manzo wanda na fi so ne bisa ga kowa, kuma akwai bayan Allah na gari waliyan Allah iri daban-daban cikin zuri'a shi, duk da yake cikin zuri'ar akwai kuma 'ya'yan shi waɗanda za su saba. To sai mala'iku suka ga cewa ai wannan darajar da an bashe ta cikinmu ba a bashe ta cikin 'yan adam ba, sai suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. kun ga lokacin da Allah ya ba su labari zai halicci ɗan adam, sai suka ga cewa ai bari su ambatan ma Allah wata ibada wadda Allah ya fi so ko wadda suke aikatawa. Da sun yi haka Allah ya dubi girma wannan ibadar sai ce ya fasa halitta ya adam, sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, ya Allah zaka sanya cikin ƙasa wanda yake sabo ciki yake fasadi, wa yasfiku dima kuma yana zubar da jinai, sai suka ce wa nahanu nusabbihu, sai suka fara gabatar da tasbihi, wa nahanu nusabbihu alhalin kasancewar muna tasbihi gare ka ya Allah, bihamdika tare da gode maka, wa nuqaddisu ka ko wa nuqaddisu laka, sa'annan muna taqaddisi gare ka. Kun ga abubuwan da suka fara, sai suka fara da tasbihi, tahmidi da taqaddisi, suka ce mun kasance muna aikata maka haka. Sai Allah madaukakin sarki ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ku sani ni na san abin da ba ku sani ba, ina da ilimin da ba ku da shi. Kun ga ashe duk da mala'iku cikin ibadodin da suke aikata ma Allah akwai tasbihi ko? Tare da cewa dare da rana ibadar Allah suke yi. Akwai mala'ikin da turar da Allah ya halicce shi ruku'i yake yi, yau ya fi shekara miliyan 100 yana ruku'i bai ɗaukako ba. Akwai wanda sujuda yake yi, akwai wanda tsaye yake yana bauta ma Allah ya ɗaga kai ne sama, akwai wanda ya sunku ya kai ne, akwai wanda gurfane yake gaban Ubangiji ne. Akwai masallacin da ma kullun safe sai mala'iki 70,000 sun shiga sun yi sallah, in sun ka fita ba su dawowa, wasu za su mai haka jibi, haka za a yi ta yi har duniya ta ƙari, mala'ikun ba su ƙari ba. Amma kuma tare da haka duk ibadodin da suke ma Allah tasbihi shine yafi girma, sai suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, sai suka gabatar da tasbihi.
wanda wannan tasbihin Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar muna shine aikin mala'iku mafi girma. yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun. Allah maɗaukakin sarki ce yusabbihuna al-laila, waɗannan mala'ikun tasbihi suke cikin dare, wan-nahara da yini, la yafturuna ba su gajiya a suratul anbiya kenan aya ta 20. A suratul ghafir aya ta 7 Allah maɗaukakin sarki ma ya ambaci wani nau'i na mala'iku da ake kira hamalatul arshi. Mala'iku ne waɗanda suke guda 8. Wa yahmilu arsha rabbika yawma izin yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Su 8 ne. Manzo Allah ce an bani izini in baku labari game da ɗaya daga cikinsu. Tsuntsu zai tashi daga kafaɗar shi, gabani ya kai kunnen shi zai fira na shekara 700. To wa'annan mala'ikun a suratu gafir al'aya ta 7 Allah ya ce babbar ibadar da suke mishi ya ce allazina ya hamiluna al'arsha allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ودن ملائكون da ake kira hamalatul arsh karubiyun, waɗanda su ne mafi girman mala'iku. Allazina ya hamiluna al'arsha, waɗanda suke ɗauke da al'arshin Ubangiji. Ka debi girman al'arshin Allah. Wallahi in ka ɗauki duniya ka jefa ta cikin sama ta farko ba ta wuce girman zobe a cikin daji. Sama ta farko ka jefa ta cikin ta biyu ba ta wuce ka ɗauki zobe ka jefa cikin daji ba. Ta uku a cikin ta hudu haka har a kai ta 7. Ka game saman ta farko har zuwa ta 7 ka shimfiɗe su ka jefa su cikin kursi, wannan kursi ta Allah su ma za su koma kamar ka ɗauki zobe ka jefa shi cikin daji. Kursi ka ɗauke shi kuma ka jefa shi cikin al'arshi zai koma kamar zobe cikin daji. To waɗannan mala'ikun su 8 ne Allah yake da su suke ɗauke da al'arshin Allah. Wa man haulahu da waɗanda suke gefen shi yusabbihuna bihamdi rabbihim, tasbihi suke yi tare da tahmidi ga ubangijinsu. Kun ga babbar ibadarsu tasbihi. A suratul shura aya ta 5 Allah ya gaya mala'ikun ma ce wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard. Kwanga wal mala'ikatu su ma mala'iku alifun da lamun lil istigrakil jinsi yusabbihuna bihamdi rabbihim, tasbihi suke tare da gode ma ubangijinsu. Don haka ka dibi girman wannan lafazin na tasbihi. Don shi na wata rana annabi ya fito cikin sahabban shi kamar yadda Sa'ad ibn Abi Waqqas yake ba da labari. Hadisin yana a sahihu Muslim, shine hadisi na 2698 a sahihu Muslim. Annabi ya ce masa habbai, shin cikinku ba wanda ke iya aiki 1000 ga yini na alheri? Ka yi aiki guda amma a rubuta maka ka yi aiki 1000, a rubuta maka ka je makaranta, a rubuta maka ka yi sada zumunci, a rubuta maka ka yi sadaka, a rubuta maka ka halarci sallar jana'iza, a rubuta maka ka yi aiki ɗaiɗai har aiki 1000, wanda gabanin ka roshe su kai kuma sai ka yi sabo har 1000 cikin wannan yini. Sannan gashi an rubuta maka aiki 1000, sannan za a roshe maka kuma laifi 1000 da kai ma Allah a cikin wannan yinin. Sai wani sahabi daga cikin sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullahi, ya ɗayan mu zai iya aiki 1000 cikin yini? Ya za a yi ɗayan mu ya iya aiki ɗaya har aiki 1000 cikin yini? Kenan cikin kowane cikin kowane minti 3 da 'yan ƙari sai mutum ya aiki nawa? Tunda in ma ka ɗauki minti nawa ke cikin yini. Don haka aiki ne mai wuyayi, aiki ne mai matuƙar wuyayi.
wanda cikin kowane minti ɗaya da 'yan sakan sai kai wani aiki alheri baka kwana har gari ya waye ba bacci, sannan za ka iya cika aiki 1000 ga yini. To bisa ga wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce samu wuri ka zauna ka yi tasbihi guda 100 da kayi su za a rubuta maka kayan aiki 1000 a cikin yini. Shi yasa su mala'iku kullun cikin tasbihin suke. Shi yasa a suratul safat Allah madaukakin sarki yake ba da labari kan mala'iku suna cewa inna lanahanu safuna wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu almusabbihun. Mala'iku suka ce wa inna lanahanu safun, lalle mu dinnan da kuka sani sahu muke gaban Allah. Sahu suke yi. Sahun mala'iku haka yake ka annahu bunyanun marsus, kamar wata gina ce wadda an ka gina buloluwa aka jera su, in ka halbo nukiliya ba ta iya ratsawa tsakaninsu ta wuce, sun gaggame sahunsu. To bayan sun gaggame waɗannan sahun ba tsaye suke tsayin banza ba, suka ce wa inna lanahanul musabbihuna, kuma mu da kuka gani mu daren daƙin tasbihi muke ta yi. Da haka wannan lafazin na tasbihi lafazi ne mai girma, amma za mu dawo mishi idan aka kai sama ta 7 za mu sake magana akan tasbihi. Akwai tasbihin da annabi ya ji ana yi a sama ta 7, wanda wannan tasbihin ka rika, in kasuwanci ka kai rika wannan tasbihin, wallahi Allah zai biya maka bukatarka. In wani abu kake nema ga Allah, rike wannan tasbihin, yi ta yi, wallahi ka riƙe gimshiki wanda yake mai ƙarfi. Allah maɗaukakin sarki ba zai taɓa juya ma baya ba ma dama ka riƙe wannan tasbihin. Don haka in mun zo jan tafiyar daki mun kai sama ta 7, mun shiga sama ta 7 za mu tattauna wannan tasbihin da sauran tasbihuha insha Allahu ta'ala. To mun ji cewa wannan sura an buɗa ta da lafazi na tsalkakewa da kuma girmamawa da kuma tsabtacewa ga Ubangiji. Malaman tafsiri suka kai suka komo suka ce annabi da kai ne ma ya fassara me ake nufi da subhana, wanda in tafsirin ya zo daga annabi ba bukatar na kowa ko? Cewa ɗaya daga cikin al'ashira al-mubashiru na biljanna ƙalalin nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ma ma'ana subhanallah, wai menene ma'ana subhanallah? faƙala sai annabi ya ce mishi tanzihullahi min kulli su'in, cewa ka tsalkake Allah daga dukkanin wata cuta, duk wani aibi da na ƙasu, to ka tsalkake Allah daga wannan abin. Allah bai da wani aibi, bai da wani na ƙasu. Allah kammalalle ne, cikakke ne, babu kasawa tare da shi, babu wata tawaya tare da shi, babu wani na ƙasu tare da shi. Sai dai malaman hadisi suka ce to gabanin wannan hadisin ya yi qualifying sai an ba mu shi mun diba. Hadisi yana cikin al-mustadrak al-sahihain na Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi, shine hadisi na 1848. Aka mika wa malaman hadisi suka duba suka ce na farko dai wannan ɗaya daga cikin al-ashara al-mubashshiruna bil janna shine Talha ibn Ubaidillah, min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Annabi ya ce man sarrahu an yanzura ila ahlil janna yamshi ala batanil ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. To wannan Talha dan Ubaidillah shine. Sannan nabi suka ce cikin isnadi wannan hadisin akwai marwaici da ake kira Hafs ibn Sulaiman, shine Hafsu mai qira'a Hafs ko? Malaman hadisi suka ce idan ana labarin karatun Qur'ani a duniya shafe zane ne a cikin karatun Qur'ani. To amma ga ilimi ya fi mai da hankali ga karatun Qur'ani, bai mai da hankali ga karatun hadisi ba.
karatun ƙur'ani kan harafi ɗaya bai kuce mai cikin ƙur'ani. Idan ka karanta ƙur'ani ka cire harafi ɗaya zai ce maka objection. Amma wajen karatu hadisi bai da wannan. Kun san ilimi ɓangare-ɓangare ne. Yanzu akwai likita wanda yana iya lissafi maka ƙasar ɗan adam nawa ne, tsokar ɗan adam nawa ne, komai na jikin ɗan adam yana iya lissafi maka. Amma in yanzu ka ɗauki ɗan mashin ɗinka ya lalace ka kai mai mutum kafireta sai ga yana ya zura ma ido bai san kafireta ba ko? To hafsu gefen ƙur'ani gangarau ne, amma gefen hadisi fa malamai suka sa shi cikin ma'auni na aljarhu wa ta'dil. Idan kana da tahzibul kamal na alhafizul mizzi da tahzibut tahzib, kai kana da alkamil fi du'afa'ir rijal na ibnu adi da makamantansu, idan ka duba za ka gani daga ƙarshe alhafiz ahmad bin ali ibnu hajirin al-asqalani a littafin shi na taqribut tahzib yace hafs ibn sulaimana yace matarukul hadis, a bangaren hadisi mataruki ne, yace ma'a imamatihi fil qira'a, tare da cewa gangarau ne, limami ne a bangaren qira'a. Amma bangaren hadisi to haka ne kamar ka kai gyaran kafirita a asibiti. An fahimci wannan ba layin shi ba ne, don haka suka ce wannan hadisin dai bai inganta ba. To sai dai ma'anar abin da take cikin hadisin idan aka koma ma larabci za a ga daidai take. Don haka sai mu ɗauki wannan cewa ma'ana ce ta larabci ba daga annabi ba, cewa tsalkake Allah daga dukkanin wata na ƙasa shine subhana. Don haka ya girma ya ɗaukaka ya tsalkaku daga dukkanin wata ƙazamta da tawaya da na ƙasa. Allazi asra bi abdihi laylan, wannan da ya tafiya da bawan shi tafiyar dare, lailan kuma a cikin dare. Wasu masu son su yi suka da alƙur'ani suka ce to an ce allazi asra bi abdihi, wanda ya tafiya da bawan shi, to ai asara ana nufin tafiyar dare, saboda kalmar isra ba ko ji tafiya ake kira isra'i ba sai tafiyar dare. To ko menene dalilin kuma a dawo a ce kuma lailan, an yi tafiyar dare da shi kuma lailan cikin dare? Suka ce an yi gwari nan, aka ce musu a ku ne gwari dai. Aka ce lailan da aka ce an zo da shi na kira, na kirar da aka zo da shi littaba'idi, cewa an yi tafiyar nan da annabi ta dare, laila a wani yanki na dare ba dukkan daren ba. To haka an ambaci lafazin lailan domin a nuna wani ma bangare na dare, tafiya ce mai mugun nisa amma kuma an yi ta cikin wani bangare na dare, wadda duk da light, mun san light ko? Haske bai iya ma, haske idan ya fara tafiya daga duniyanmu gabanin ya fita cikin universe, haske yana iya tafiya shekara tiriliyan ɗaya bai fita ba. To amma shi cikin wani bangare ma na dare aka yi tafiyar, kuma ba wai fita universe aka yi ba, a bayan an fita universe sannan aka fara tafiyar, bayan an fita universe sannan ma aka fara tafiyar, kuma lailan wani yanki na dare. Inda an ce subhanallazi asra bi abdihi laila, sai ka ce a'a to nan kuma an yi wani abu. To ko haka aka ce sai a ce ana nufin dukkanin dare shi ku, from A to Z na dare. To amma lailan wani ɗan ɓangare ne, wasu 'yan sa'o'i ne, kamar a ce subhanallazi asra bi abdihi sa'atin minal laili, wasu 'yan sa'o'i na dare su ne Allah ya tafiya da bawan shi. Minal masjidil harami, wannan tafiyar an soma ta ne daga masallaci mai alfarma, ilal masjidil aqsa zuwa masallaci mafi nisa, wanda a wannan tafiyar malamai sun ce za mu iya kasa ta zuwa ga marhaloli ɗai har marhaloli 3, sannan kuma za mu iya ƙara wani bayani ɗaya, sai zan tafiyar mun kasa ta kashi 4. Na farko za mu yi bayanin menene masjidul harami da abin da ya shafi masjidul haram,
da masjidul aqsa allazi barakna haulahu. Sa'an nan na biyu, abubuwan da suka faru lokacin da ake wannan tafiyar, tun daga masallaci mai alfarma har zuwa masallacin Ka'aba, har zuwa masallacin Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa. Sa'an abu na uku, daga masallacin Baitul Maqdis har aka je saman sama ta bakwai, abubuwan da suka faru. Sa'an nan abu na hudu, bayan an dawo kuma miyar kasance darussa ne daban-daban masu matukar amfani, wanda ya an zo tattauna masallaci mai alfarma za ka san matsayin masallacin, kuma za ka san wani kalilan daga cikin tarihin wannan masallacin, da abin da ya shafi ruwan zanzam, da amfanin da ke ga ruwan zanzam da makamantansu. A nan za ka ƙara samun wani darasi. Sannan wajen tafiyar za ka sha darussa, za ka gano wace ce duniya, za ka gano wane ne yahudu, za ka gano abubuwa daban-daban a lokacin da ake wannan tafiyar. Sa'annan in an isa masallacin da Baitul Maqdis, za ka ga yadda annabi ya haɗu da annabawa a ciki, za ka ga bayanai waɗanda suke masu kyau tiryan game da wannan da kuma dalilin haka. Annabi ya shuɗe ga annabi Musa alaihi salatu wassalam cikin kabari yana sallah, za ka ji bayani game da wannan. Sa'annan tafiyar da aka yi zuwa sama, tafiya mafi nisa da ayoyin da ke ciki, za ka kai har aka yi sama ta bakwai, inda annabi ya ga ayar Allah mafi girma. Za ka ji bayanai waɗanda suke baƙi gari ka da baka saba ji ba. Sannan bayan dawowa kuma za ka ji bayanan abubuwan da suka gabata da kuma mahimmancin wannan tafiyar da aka yi. To amma gabanin kasan da wannan, akwai waɗanda suka yi ƙoƙari su yi musun wannan tafiyar gaba ɗaya. To shi ne malamai suka mai musu da raddi, suka ce wannan tafiyar da aka yi tabbas an yi ta. Hadisai sun zo mutawaturai daga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam daban-daban, sama ga sahabi ɗaya har sahabi 25 sun ruwaita cewa an yi wannan tafiyar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka malamai suka ce qissatul isra'i wal mi'raji qissatun mutawatira. Qissa ta isra'i da mi'raji qissa ce mutawatira, ruwiyat wadda an ruwaito ta an aksari min 20 sahabiyan min sahabatin rasuli sallallahu alaihi wasallam. An ruwaito ta daga sahabi sama ga sahabi 20 cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ko cikin hadisai su a first class hadisai. Kisoshin muna da labarai mutawatirai cikin hadisai ko waɗanda ƙaryata su daidai yake da ƙaryata Qur'ani, kamar hadisin man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari, wanda sama ga sahabi 70 suka ruwaito shi ko, daga ciki kusan har da al-ashara al-mubashsharuna bil janna. Hadisan da suka zo game da tafkiyar al-kausar, tafkiyar annabi na yinin kiyama, an samo su daga sahabi 50 da wani abu. Hadisan da sun ka zo game da shafar huffi a lokacin alwala, an samo su daga sahabi sama ga sahabi 70. Hadisan da suka zo akan nazalal qur'anu ala sab'ati ahrufin daga sahabi 27. Hadisan da suka zo raf'ul yadaini fi salati sahabi 50. Sa'annan hadisin kullu muskirin haramun, dukkanin abu mai samaye giya ne, shi ma wannan hadisan sahabbai ne masu yawa. Hadisan daga hannu lokacin addu'a su ma hadisai ne mutawaturai, muna da hadisai mutawaturai. To wannan yana daga cikin jimlarsu na al-isra wal mi'raj. Waɗannan hadisan sun zo daga sahabi annabi Abu Huraira ad-Dausi, rawiyatul Islam. Sannan daga Anas bin Malik, ta hanyar Anas bin Malik sun zo ta hanya sama ga hanya 10 daga Anas bin Malik. Sa'annan daga Malik bin Su'asa'a al-Ansari, sa'annan daga Abu Zarrin al-Ghifari, sa'annan daga Buraida bin al-Husayb al-Aslami, sa'annan daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Na 7 kuma Huzaifa bin al-Yaman. Na 8 Shaddad bin Aus. Na 9 Suhaib al-Rumi.
na 10 Abdurrahman bin Qurtin, na 11 Abdullahi bin Abbas Baharul Umma, na 12 Abdullahi bin Amr bin al-As, na 13 Abdullahi bin Mas'ud, na 15 Umar ibn al-Khattab al-Faruq, na 16 Ummul Mu'minin Aisha, na 17 Ummu Hani bintu Abi Talib, na 18 Abu Sa'id al-Khudri al-Ansari, na 19 Ubay bin Ka'ab, na 20 Abu Habbata al-Ansari, na 21 Abu Layla al-Ansari, na 22 Asma'u bintu Abi Bakr as-Siddiq, na 23 Samura bin Jundub, na 24 Abu Ayyub al-Ansari, na 25 Abul Hamra. Dukkan wayannan sahabban ruwayoyi sun zo gare su, duk da ke malaman hadisi sun sa ruwayoyin bisa ga ma'auni su yi aune-aunensu. To amma dai a takaitawa hadisan babu ma buƙatar wani aune-aune saboda sun taka haddi na tawaturi. Don haka manyan huffazai sun tabbatar da cewa waɗannan hadisan mutawaturai ne, irin su Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani, irin su Al-Hafiz Suyuti, irin babban malami na tafsiri Al-Hafiz ibn Kasir da makamantansu. Huffazai masana hadisi general na manzo Allah sun tabbatar da waɗannan hadisan sun taka haddi na tawaturi. Don haka babu magana ta ƙaryatar da wannan labarin. Sannan labarin ya tabbatu a cikin ƙur'ani, ga suratul israh sannan ga suratul waqi'a. Idan ka ɗauko duka za ka fitar da abin da yake cikin wannan labari. Don haka an yi isra'i kuma an yi mi'raji da annabi sallallahu alaihi wasallam. Isra'i tafiya ce daga garin Makka zuwa Baitul Maqdis, mi'raji kuma daga araja ya aruju urujan, shi kuma tafiya ce wadda aka yi daga masallacin Baitul Maqdis zuwa sama ta 7. Tafiyar ta kasance ba a iya yin ta mimmiƙe, dole sai ka sun koyar da kai haka, shi yasa ake kiranta mi'raji. Daga araja ya karkata haka ko تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. kuma hatta kana yake ko kal urjunil qadim, daga al urjun shi ma kai ne ai araje yake karkace ake tafiyar, wanda duk wanda ya shiga cikin sararin samaniya scientifically ba a tafiya miƙe sai dai karkace ake tafiya, ba a tafiya miƙe sai dai a yi tafiya karkace, wanda science na wannan zamani ya tabbatar da haka. To me yasa wannan surar da ta zo sai ta ambaci Isra'i ba ta ambaci Mi'raji ba? To ai dalili shine a wannan lokacin akwai wanda ya san ma abinda ake kira universe, da nisan da aka keta aka yi tafiyar universe, aka tsallake universe aka je sama ta farko. Al'amari ne wanda yake babba, ba su kosan da shi ba. Abinda suka sani ɗaya ne, nisan daga Baitul Maqdis zuwa Madina ko zuwa Makka, sun san wannan nisan. To bari a misalta musu da shi abinda hankalin suke iya tafiya akai, kuma abinda suka sani, wanda mu daga baya in mun zo, al'ummar baya in ta zo, wadda Allah zai ƙara buɗa ma ilimin na sanin yanayin duniya, za mu san abin da ake kira universe. To har duniya ta ƙare ko ba mu wuce iliminmu na universe, balle har mu san nisan tafiyar sama ta farko, sama ta biyu, sama ta uku, wannan har science ya ƙare, alƙalumman science su ƙare ga baki ɗaya ba mu iya wannan lissafi. To lissafi ne wanda ya wuce ɗan adam. To sai surar ta tsaya ga lissafi wanda bai wuce ɗan adam ba, sai aka zo ma da lissafi irin naka wanda kake iya lissafawa, tafiyar kilomita kaza ce aka yi, wadda in mun zo za mu auna har speed na wannan tafiyar. In mun zo bayani akan buraka za mu yi calculation, sai mu fitar da speed na tafiyar wannan buraka din, mu kwatanta ta da abubuwa hawa na wannan lokacin, mu gani yaya take tafiya. To a nan sai aka ambaci tafiyar Isra'i ba a ambaci Mi'raji ba. Kun ji dalili nan, an fahimta? To amma kuma sai aka dan guggunta wasu bayanai akan Mi'raji a wata sura ta daban.
sa'annan sai aka zo da bayani fuli akan mi'raji cikin hadisai, wanda kuma gashi nan muna gani manta waɗannan bayanan kuma muna amfanuwa da su, kuma za ka ji har kimiyya ta ƙaru da waɗannan bayanan. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka babu labari na batun ƙaryata tafiyar Isra'i da annabi ko kuma tafiyar mi'raji da aka yi da annabi, domin waɗannan sahabban ba su taruwa suwa annabi ƙarya. Umar al-Faruq bai ma annabi ƙarya, kuma ya haɗa kai da Ali bin Abi Talib, su haɗa kai da Abdullahi dan Mas'ud, su haɗa kai da Ummul Mu'minin Aisha, su haɗa kai da Abu Ayyub al-Ansari, su haɗa kai da Abu Zarin al-Ghifari, su haɗa kai da Suhaib ar-Rumi, su haɗa kai da Anas bin Malik, su haɗa kai da Abdurrahman bin Qurt, su haɗa kai da Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Amr dan As, su haɗa kai da Ubay bin Ka'ab da Abu Sa'id al-Khudri da Huzaifa bin al-Yaman, su haɗa kai su wa annabi ƙarya baiwa. An fahimta? Kuma da fage ne na tattauna hadisi, da za mu ɗauki hadisan ɗai daga kowane hadisi da inda ya fito tiryan a yi bayani hadisance, ka tabbatar da cewa wannan tafiyan ta faru. Tafiya ce wadda babu shakka a cikinta, kamar yadda ka san baka shakkar in an mutu za a tashi kiyama ko? To haka babu shakkar cewa an yi wannan tafiyar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan tafiyar ba komai take ƙara gwadi wa face girma annabi. Mai cewa yana son girma annabi kuma yana musu wannan tafiyar, to abu biyu ne yake so ya haɗa waɗanda ba su haɗuwa lokaci ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Gashi tun ɗazu ana gwada mini lokaci, karatun ko fara ba mu yi ba. Ba mu ko fara ba, domin subhana kawai muke, kuma ga lokaci ya yi. Lafazin subhana ne muke a kai ne, balle mu ɗauki yadda tafiyan ta kasance. Amma dai da yake karatun mun sa shi kwana biyu, yau za mu yi wani ɓangare, yau mu yi wani ɓangare ko? Gobe za mu yi ɓangare na biyu. To gobe in mun zo za mu ɗauki tafiyan mu kakkasa ta tiriyan ko duk abin da ya shafi kimiyya ciki za mu fitar, abin da kuma yake abubuwan ban mamaki da suke cikin tafiyar tsakanin waɗanda suka ɓoyu ga mutane da waɗanda suke bayyana duka za mu bayyanar. Za ka ji girman tafiyar, kuma za ka ji girman wanda aka yi tafiyar da shi, kuma za ka ji girman abin da aka yi tafiyar domin shi. Tabbas ɗan adam zai ƙara sanin girma da buwaya da matsayi na Ubangiji cikin sha'ani na irin wannan tafiyar mai albarka. Sannan za mu san Makka da abubuwan da baka sani ba game da Makka. Za mu san Baitul Maqdis da abubuwan da baka sani ba ga Baitul Maqdis. Sai ka zo da bironka kuma za ka sa addu'o'i daban-daban. Don haka ba mamaki in ka tsare ka kiyaye, sai mu shiga cikin tarihi Sokoto. Sai a ce Sokoto ma akwai wanda ya tafiya sama ruwa, wani ya tafiya sama iska ko? Saboda za mu ambaci ismullahi al'azam cikin wannan karatun namu. Don haka sai a shirya. Ana gwada mini lokaci tun ɗazu, ina ganin zai fi kyau mu dakata a nan. Gobe in Allah ya yarda za mu ɗora karatunmu daga nan zuwa inda Allah ya nufata. Wani sati asabar da lahadi, wani sati asabar da lahadi, gurgudun in satuttukan da za mu iya ɗauka dai muna yi abinda Allah ya nufa. Ina fatar abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladar shi, abinda muka faɗa bisa ga kuskure Allah ya gafarta muna. Allah ya taimaki addinin musulunci da masu taimako addinin musulunci duk inda suke. Fitintunun nan da muke ciki, ina roƙo Allah ya muna maganin su. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasashenmu. Allah ya ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu. Abinda muka rasa cikin waɗannan fitintunun Allah ya maye muna. Allah ya maye muna da abin da yake mafi alkhairi. Allah ya taimake mu, ya Allah ka taimake mu, ya Allah ka azurta mu arziki mai amfani, ya Allah ka azurta mu da biyar sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
ya Allah ka azurta mu da makwabtaka da annabi sallallahu alaihi wasallam gobe kiyama. Iyayenmu da suka riga mu da gidan gaskiya Allah ka gafarta musu da sauran ƴan uwanmu musulmi gabaki daya. Mu kuma da muke rayuwa Allah ka sa mu cika da imani. Allah in ta mu ta zo ka sa mu cika da imani. Gobe kiyama da mu da iyayenmu da ƴan uwanmu ka tashe mu cikin majalisar annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin waɗannan da za su tashi nin kiyama ba a yi musu hisabi, cikin waɗannan da za su kasance ƙarƙashin inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa face inuwar Allah. Ya Allah ka taimake mu, ya Allah ka taimake mu, ya Allah ka taimaki addinin musulunci. Sa'an muna da majinyata marasa lafiya waɗanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Alaramma ma yana da wata tsohuwa da ba ta da lafiya, tana asibiti, Allah ka ba ta lafiya. Ni kai na gane majinyacin nake, ina roƙo Allah ya bani lafiya. Allah ya ba dukkanin marasa lafiyan mu lafiya, waɗanda suke gida da waɗanda suke asibiti. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.